Na farko akwai amranil hasasiya. Shine matsala na cutar fata. Idan an ce matsala na cutar fata, shine malamai da yawa suna kallon daga cikin abin da yake daukewa mata hankali shine kullum mace tana neman hanyar da za ta gyara jikinta. To shin gyaran jikin nan mai ne kawai ake bukata ko akwai wasu abinci da wasu abubuwan da ya kamata mace ta yi amfani da shi? Kaman Dr. Abdul Na'im yana da fahimtar cewa abu guda biyu suna taimakawa mace ko uku. Na farko kwanciyar hankali, cin abinci mai kyau tare da kuma amfani da yawan wanka a lokacin da ya dace. Kamar Khalid Abdullah shi kuma yana fahimtar cewa akwai wasu nau'in itatuwa da mace za ta yi amfani da shi zai iya gyara mata fata. Amma wanda kuma ya zo da sabaninsu shine Muzaffar Abdullah. Shi kuma ya ce duk mace ta duniya tana buƙatar dilka. Wai me ake nufin dilka? Shine abin da mace za ta yi ta goge jikinta dangane da wasu cututtuka na ƙuraje ko na fata ko na lalacewar jiki ya fita daga jikinta. Wannan da mu tattauna a kai, kuma za mu yi magana a kan yadda mata na Jazair suke amfani da shi da kuma yadda suke yi cikin ƙanƙanin lokaci. Domin in ka ce za ka hana mace ta yi bleaching, za ka hana mace ta sa mai ta yi fari, to me za ka kawo mata mafita? Sannan na biyu, da tsokaci da gyara da ba da shawarwari a kan mata da suke amfani da magungunan mata don su burge mazajensu ko kuma su yi amfani da shi don su ma a so su a ƙiwata. Malamai da yawa suna ganin hakan ba wai daidai ba ne, kuma suna ganin cewa kwanciyar hankali da cin abinci mai kyau da tsafta shi ne yake taimakawa mace. Sannan na uku, akwai tsokaci da jan hankali. Akwai wasu mata da suka fito sun daɗe suna yi, amma wannan karan abin ya dame ni. Suna amfani duk darasin da na yi sai su yi cutting bidiyon ko su rubuta su je su haɗa abin da suka haɗa da sunan cewa maganin daga waje na yake ƙarya suke yi. Duk Najeriya babu wata mace, duk duniya ba matan da na taɓa alaƙa da ita na ce ta sai da magani ko muka waya. Bilhassali ma ni an fara waya da ni akan zo a daina ni. Saboda haka ƙarya ne, za mu yi darasi sosai in yi bayani a kansu. Wata mata ta je tana haɗa tabaqatu al-musa tana ta cutar mata. Wata matar kuma ta zo tana ta haɗa wasu magunguna na mata ta ce wai daga waje na ƙarya ne. Ba ma abin da nake faɗa da shi a duniya kamar maganin mata. Ina ɗauka fitsara da rashin kunya ne. Ni kawai abin da na ɗauka mace ta ci abinci mai kyau, ta kubuta daga cuta na sanyi ko makamantansu shine abin da Allah zai kawo mata zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. Na farko daga cikin abu da malamai suka yi bincike a kai shine suka ce daga cikin cututtukan da ya fi addaban mata wanda ake ganin mace za ta yi amfani da waɗannan abubuwa ne wuqaya. Me ake nufin wuqaya? Shine rigakafi. Ita lafiyanta ƙalau, ba ta da matsalar komai a jikinta, amma tana buƙatar ta samu rigakafi. Rigakafin nan na farko shine ta kubuta daga cutar sanyi, ta kubuta daga cutar hawan jini, ta kubuta daga cuta na qirhatul mu'addada. In an ce qirhatul mu'addada shine cuta na alsa. Ta kubuta daga cuta na amradul udwi. Amradul udwi shine da ta samu kanta wajen yawan ƙaiƙayin mara ko ƙaiƙayin gaba da yawan fitsari da tashin zuciya da ciwon baya da makamantansu. Wasu a ashab ne waɗanda malamai suka ce mace za ta yi amfani da shi rigakafi. Na farko ya ƙara mata lafiya, na biyu ya gyara mata jiki, na uku kuma ya kawar da wasu ƙananan cututtukan da yake jikinta. Sai suka lissafa abubuwan kamar shida. Suka ce mace za ta iya amfani da wasu ganyayyaki guda uku ko huɗu a lokaci ɗaya. Suka ce in ta yi amfani da shi da izinin Allah, da mace da namiji, duk wata cutar da take cikin jini ana fatan Allah zai kubutar da ita kuma Allah zai ba ta lafiya. Na biyu suka ce in tana yawan shansa, ko da tana da cutar hawan jini, ko da tana cutar diabetes, ko da tana cutar alsa, ko da tana cuta na uric acid, ko da tana da cuta na amradul udwi shine sanyin mara, suka ce shi ma cikin ƙanƙanin lokaci za ta samu lafiya. Abinda zai dinga ƙara mata shine zai dinga taimaka ma garkuwar jikinta ne. Na farko suka ce shine amraqu mangoliya,
na farko mace ta samu ganyen mangoro ta busar da shi in ta samu ganyen mangoro ta busar da shi amma kafin ta busar da shi ana so ta wanke shi in so shi ne samu ta wanke shi da ruwan gishiri bayan ta wanke kuma ta shanya shi a inda ba kazanta kazanta na farko daga cikin nau'in dabbobi waɗanda suke da hatsari a jikin mutum na farko suka ce akwai wannan kwaro da ake ce masa gizo-gizo fitsari akan ruwa ko shigansa cikin wani abu ko yi fitsari akai suka ce yana da hatsari yana haifar da cutar fata wanda mutum wani kurji zai fito a jikinsa ya dinga fitar da ruwa yana masa kaikai na biyu aka ce ta yi kokari ta kubuta daga tsafta na tsaftace inda za ta shanya shi a tabbata babu wannan kwaro wanda ake ce masa kyankyaso Dr. Khalid Abdullah yace mafi yawan cutar da ake samu na cikin jini ko da cutar hanta ne yace alaka da wannan kwaro ya taba abin da ake amfani da shi na ci ko na sha ya shiga ciki ko ya taba saboda kazantansa suka ce zai iya haifar da wannan kamuwar cuta ta cikin jini shine kwaro na kyankyaso da tabbata inda za ta busar da shi waje ne wanda yake da tsafta waje ne kuma wanda ya kasance babu waɗannan kwaruruka za ta busar da ganyen mangoro kamiyar da ake so ta samu akalla in ta busar da shi takriban kar ya wuce fanjamin kabir shine girman kaman gwangwanin madara guda ɗaya in ta samu kaman gwangwanin madara guda ɗaya busasshen garin sai kuma ta je ta samu citta citta kuma aka ce tana samu gwangwani ɗaya amma shi garin ganyen mangoro in ta samu gwangwani uku garin bayan ta busar da shi ta nika bayan ta nika shi ta tankade ya zama ta samu gwangwani guda uku sai kuma ta samu citta busasshe za ta samu kaman gwangwani guda ɗaya na uku sai ta samu garin zogale shi ma akalla ta busar da shi in ta busar da shi ana so ta samu kaman gwangwani biyu na uku sai ta samu kaman tafannuwa shi ma ta samu kaman gwangwani guda ɗaya na hudu sai ta samu garin habbati sauda ta samu kaman gwangwani guda biyu idan mace ta hada wannan ta nika su na farko abinda Dr. Abdullah ya faɗa wanda ya daidai da wani mutum ana ce masa Professor Az yace na farko in tana da tumbi da kitse a cikin jininta zai dinga weight na loss nata mana yana weight na loss jikinta nauyinta cholesterol nata zai dinga sauka kuma yana konewa kuma yana burning na belly fat kaman tumbi da mace take da shi in tana shan sa akalla a wuni sau uku wannan maganin zai kona wannan kitsen kuma zai rage mata tumbi na hudu suka ce wannan maganin da data sha zai dinga boosting na immunity garkuwan jikinta zai dinga habaka garkuwan jikinta zai dinga girma yana karuwa mana kullum mace ta zama garkuwan jikinta na kasa shine ake samun matsaloli na yawan kananan cututtuka yau a ce tana fama da malaria yau a ce tana fama da ulcer yau a ce tana fama da typhoid aka ce rashin karfin garkuwan jikin shine yake sa ta samu wannan sanan duk matan da take shan wannan in tana da matsala na ido suka ce yana taimaka mata wajen kara karfin ido kuma abin da aka yi bincike shine ganyen zogale kadai in mace tana yawan shan sa yana taimaka mata sosai da sosai wajen sur'atul hibs mana kwakwalwan yana samun karfi da kuzari da lafiya domin abinda Abdullah Khalid ya ce yadda mutum yake cin abinci ya samu lafiya haka kwakwalwan dan adam take bukatan abinda zai ci da za a ciyar da ita ita ma ta samu lafiya yanda jikin mutum yake son lafiya haka ido ma akwai abinda ake bashi to suka ce in mace tana wannan da izinin Allah za ta samu sauki ko da matsalar gani take da shi insha Allah ta'ala za a samu sauki na kira ka ya kai sau hudu okay to kawai sai muka ga lokaci yayi mu fara خلاص
sannan na gaba idan mace ta hada wannan suka ce hatta matsalar da take da shi na abin da ya shafi matsala na ciwon mara ko sanyi ana samun sauki amma sai dai waɗannan magunguna ana ganin cewa adadin da mace wadda bata da ciki za ta sha mace mai ciki ba za ta sha haka ba sannan kuma ana ganin waɗannan magunguna hatta yara ƙanana waɗanda suke fama da matsala na silsilatul bawl fil firash yawan fitsarin kwance aka ce su ma ana ba su zai taimaka musu wannan magani yawanci za ku ga ko turawa suna hada shi suna ce masa immune system wanda wannan wai magani ne da yake taimaka magarkuwan jiki na biyu akwai magani da muka yi magana akai wanda muka ce akwai mata waɗanda suke fama da matsala na rikicin fata kamar amradul hasasiya wata matan ita burinta ta shafa mai ta yi fari to sai malamai suke ganin cewa hadisi ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'ani duk matan da ta canza halittar jikinta ko gashi ko mace ta shafa mai dan ta yi haske to kuma daga cikin hatsarin da yake ciki shafa mai kuma yana jawo cutar fata wannan shi yasa mai kokari muka sa aka samu wani abu da larabawa su suke cewa dilqa jazair wanda ake amfani da shi akan abin da ya shafi gyaran jiki to a karkashin nan ina ƙara maimaitawa matan da suke cutan mata ƴan uwansu su hada magani a cikin gida ko a cikin ɗaki da sunan Abdul Wahab yace na ga wata mace a Abuja ta hada magani wa sunan maganin tabaka al-musa abinda ta hada ban san abinda ta hada ba ni darasi nayi kan cewa duk matan da take da matsala na ciwon kai a Niger muka yi wa'azi duk matan da take da matsala na tsananin ciwon kai ko ake tunanin cewa yarta ko ita tana da cutar kambun baka ko hasada ko cuta na sihir nace ana hada tabaqatu al-musa na faɗi abubuwan da ake hadawa ita da ta tashi ta hada sai ta wai har jinjiri ma za a samu sakariya ne wanda wannan maganin ko yaro dan shekara 5 ba da asa me dalili na farko har ma ƴan kasuwa da suke yi ni in nayi darasi abinda na faɗa ki rubuta ki ɗauka ki amfani da shi in kika je kika saya a wajen wata ko a wajen shagon wani in ba ni na miki recommended da mutum ba duk abin da ya sami mutum ba ruwa tana haɗa tabaka tana sayar musu dubu goma in dubu ɗari ta sayar da shi ba damuwa na ba ne bukata na al'umma su fara amma me da me ta haɗa sannan maganin jinjiri na yi wannan ƙarya ne saboda haka duk wata mata labari ya zo min har maganin mata ana sayarwa ce Abdul Wahab ya faɗa ƙarya ne duk duniya babu matar da nake alaƙa da ita wanda nake cewa ta saida magani ko ta karɓi magani ko ba ta magani babu a da'awana da karantarwana ma babu wani mutum a duniya da muka taɓa waya da shi ni da shi in ce ka bani kuɗi ina saida magani ko ka zo wajena ina da magani in amina ne sai dai in faɗi masu magunguna daga baya kuma nakan ce gari dawuna kuma ga shi shine dawuna ga su malam Jibril su malam Jafar su malam Rabiu ko magani na tura aka saya in aka samu haka sai nakan ce a sake komawa wajensu ko su canza ko a dawo mutum da kudinsa haka aka yi ta cutar mata da maganin sabaya na yi darasi a kan sabaya mata suka yi ta haɗa sabaya suna cutar mata ɗan uwansu ɗan kasuwa a Kano suka yi ta haɗawa kuma duk waɗanda suke hana sabaya nan ba suna haɗa shi don kasuwanci ba ne ba suna haɗa shi don taimakon mutane ba ne don kasuwanci ne ko ba lalle su haɗa abin da zai amfani ba daga yau in za su haɗa maganin su sayar dan Allah su daina dan duk mutumin da aka ce Abdul Wahab tunani yake kamar ni na sai da maganin ko na bayar in ya cutu kuma ne ake zargi saboda haka ba ruwa na cin shi to da haka ga wannan din ka san muku darasi a kai a ina so a sama mun ina da samu wacce ce gidan take kusa
bazaki dane ba ha idan ki kawo mana ruwa da roba babba da ruwan zafi a flask amma roba a fara kawo mana ne me dan fadi sannan bayan nan sai magani na gaba wanda mata da yawa suna yawan complain wata mace daga lokacin da ta samu ciki tun daga samun cikinta har zuwa haihuwa sai ga mace tana fama da matsala da dalilori sannan daga cikin maganin da ake gani mace za ta yi amfani da shi game da matan da ba ta samun ciki amma rashin samun cikin sharaɗin ya zamto ba family planning ce ba haka kawai Allah ya dakatar da haihuwa ko tana samun cikin amma cikin na zuba ko tana samun cikin amma sai ta haifi yara kwana biyu wata ɗaya sai mutu menene abin da likitocin addini suka yi bincike abin da za ta yi ta taimaki kanta shine suka lissafo wasu a ashab kamar guda shida amma a ashab na farko suka ce shi wannan in mace ta haɗa shi suka ce koda tana haihuwa koda tana shayarwa koda ta yaye yaro idan ta sha aikin da zai mutu shine sai wanke mata mahaifa da gaba ɗaya koda tana da matsala na ciwon sanyi suka ce ma hatta masu fibro da masu irin ciwon da ake cewa ovarian cyst suka ce to in ta yi amfani da shi da izinin Allah a ƙanƙanin lokaci za a iya neman ciwon harsa kamar misali wannan bishiya wanda ake ce masa masquerade zogon bishiyar nan wanda yake fitowa a gidajen mutane ciwon nan bishiyar ana ganin cewa za a iya samun sassaƙarsa da saiwansa da kuma ganyensa a haɗa shi da kuma ƴaƴan zogale suka ce idan mace ta same shi domin ana daka shi suna sai da garinsa faket haɗa kapsul nasa kuma yanzu abin da ake magana ke yanzu baki da hanyar da za ki samu kapsul ko baki da kuɗin da za ki sai kapsul sai ki sa a sama miki sassaƙen faɗinsa kar ya wuce faɗin hannu haka biyu saiwan kar ya wuce tsayin hannu haka guda uku ƴaƴan zogale garinsa kar ya wuce cokali shida tafannuwa kar ya wuce dunkule uku ɗanyen citta kar ya wuce dunkule biyu saboda ba mamaki tana da ɓarsa ruwa kar ya wuce pure water guda shida dafawa kar ya wuce minti 30 akan wuta in gas in kuma wutan murhu ne kar ya wuce minti 40 idan ya dahu ana so mace ta ajiye shi ta bar shi tun da daddare har sai ya kwana idan ya kwana na farko ya huce na biyu kuma maganin da aka dafa ya jika na uku safiya na yi za ta ɗauki maganin in tana buƙata ta sake ɗumama shi bayan ta ɗauki maganin kar ya wuce kofi kofin kuma adadinsa suka ce kar ya wuce 40 cl mana kar ya ƙarasa fiye wata kila idan ta ɗumama shi ana buƙatar ta ɗauki zuma cokali uku sai ta zuba da safe in tana da hali da ita wasu ne tunda Allah cikin alƙur'ani ya ce a'udhu billahi minash shaitani rajim wa lanzila min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin Allah ya ce mun sauko da alqur'ani dan ya zamto rahma da waraka ga wanda ya imani da shi idan mace ta karanta abin da ta iya na alqur'ani faqra'u ma tayassara min alqur'ani ana tana tawassuli da wannan qur'ani ya Allah ina karantawa da niyyar Allah ka sa wannan maganin da zai sha
ya zama sababin warkar da cutar fibroid, ya zama sababin warkar da cutar ovarian, ya zama sanadin warkar da matsala na ciwon sanyin da yake ƙarfi a jikina ciki bai zama, ya zama sababi kar ya zama ciwon da yake jikina wanda yake wahalar da mace in ta sha da safe ta yi hakuri kar ta ci abinci akalla ta samu minti 30. Sannan bayan ta ci abinci da rana, ana so kafin ta ci abinci rana da minti 30 ta sake warming ɗinsa ta ɗebi zuma cokali uku ta zuba. Da daddare in ta zo kwanciya ta sake warming ɗinsa ta ɗauki zuma. Za ta dinga ɗauka ta sha shi. Suka ce in mace tana shan wannan, wato suka ce da izinin Allah duk wani cutar da yake cikinta, suka ce hata yara ɗin mata su ma ana buƙata musu. Domin daga cikin ƙalubalen da nake fuskanta a arewacin Najeriya shi ne mafi yawan mata musulmai har yanzu sun fi fahimtar yadda mata mutanen kirki suke aure da ƴaƴansu. Ana buƙatar in kina da ƴa za ki aure da ita. Wata shida kafin aure, a matsayinki na uwa ki zauna ki kalle ta ki ga meye matsalolinta. Akwai matar da na farko yarinyar da kafin ta yi aure tana da matsalar ciwon iska ba a sani ba. Akwai yarinyar da ba ciwon iska take da shi ba, kambun maka take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da ciwon ulsa take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da hepatitis take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da tana da matsala na ciwon kambun maka ne ba a sani ba. Akwai yarinyar da tana da matsala na ciwon infection ne ba a sani ba. Abin da mata na ƙasashen da suka ce da ba suke yi shi ne, wata shida kafin a aurar da yarinya uwa sai ta zaunar da ƴarta. Dama ke kika haife ta, kin san al'adarta, kwana nawa take ciki al'ada, rikicin al'ada nawa take yi, in ta zo al'ada tana ciwon mara sai a fara bincike. Idan an tabbatar da yarinyar nan tana da matsalar masul jinni, malama zan kore. Idan an tabbatar da yarinyar nan tana da matsala na masul jinni, abinda za a yi shi ne hanyoyi guda uku ake bi. Na farko sai a samu malaman sunna. In aka samu malaman sunna, ko ke uwa ki yi ma ƴarki mana. Domin na farko duk matan da ta yi ma ƴarta ruqya, ana tunanin cewa da izinin Allah wannan yarinyar uwar za ta tsaya a ƴar girma. Robar ɗan ƙanƙani. Ya wannan dama iso iyaye, amma a kawo mana roba ƙarfi. A kawo nan dama. Kamar da bai wuce haka ba. In an tabbatar da akwai jinnu a jikinta, na farko sai a bi hanyoyin ruqya. Akwai ruqya da ake da albasa. Ke a matsayinki na uwa, sai ki samo albasa, ki samo gishiri, ki samo ɗanwa, sai ki sa ta yi alwala. Kullum lokacin kwanciya sai ta sa hannunta a cikin wannan ruwan. In ta sa hannunta a cikin wannan ruwan, sai ki alwala ta alwala, sai ki sunkuya da bakinki, sai ki karanta mata fatiha, isti'aza da basmala. Ki karanta fatiha, ki karanta ayatul kursi, ki karanta amana rasul, ki karanta kulliya, ki karanta kul huwallahu, ki karanta falaki, ki karanta nasi. Ki maimaita su uku, ki maimaita su uku, sai ki karanta mata addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya karanta, aka kawar da shi lokacin da aljanu suka zo za su kai hari wa Annabi Muhammad. Shine a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu min as-sama'i wa min sharri ma ya'udu fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri fitani al-layli wal nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yakrubu bi khairin ya rahman. Kika karanta kullun da daddare kina yi, ki samu wata guda a cikin wata shida saura wata biyar, ki samu wata kullun da daddare. Sannan na biyu sai ki samu mayuka guda biyar, ki samu man zaitun.
akwai mayuka da malamai suka ce za a yi amfani da su yana da tasiri sosai akan masu matsalar cutar aljanna kamar man zaitun kamar man haba kamar miski kamar za'afaran kamar garin kaltit in aka hada su kullun da dinga shafawa da shafa da safe da shafa shi da kuma me da shafa shi da dare kafin ta kwanta to wannan in aka samu wata guda ana yi sai kuma na biyu in aka samu wata guda ana yi da izinin Allah duk abin da ya bayyana na jinni a matsayin ki na uwa kin fara yi maka yarki jinya kafin a kai wani mataki to daga nan in kuma tana fama da matsala na cutar za a iya kuma sama mata garin habbatu sauda da garin qissal hind al bahri da kuma zuma a haka su waje daya duk wanda danta yake surutu ko kuka ta fita waje sai ya yi surutu kun ta dawo ana magana ki fita waje sai ya yi surutu dawo zata da garin abatu sauda da zuma da kuma garin qissal hind amma zuma kullun ta ɗaya ne garin qissal hind kar ya wuce cokali garin abatu sauda kar ya wuce cokali da ya zama cokali takwas sai ai mixin din su zata dinga shan sa da safi kafin ta karya da shashi kuma da dare kafin ta kwanta lokaci yayi kare ke 20 minuta dan ba samu an fara da wuri ba sai wannan shine abinda suka ce za ta dinga sha sannan bayan nan in kuma kambun baka ne ake tunani yake damunta sai a je a nemo ganyen magarya da ta zargabe kullun da safe ta yi wanka da shi bayan ta yi wanka sosai da sabulu da daddare in da ta kwanta ta yi sai a sama mata man zaitun man habbati sauda a sama mata kuma man la'ala shi ma za ta dinga shafawa saboda za ta dinga samun matsala ne na kaikayi in akwai alamar kambun baka a jikinta sannan babu laifi ko da mace lafiyar ta kalau in za a aurar da ita suna ganin za a iya mata tabaka shine a samu garin kusa garin tafannuwa gwangwani daya a samu kamar garin cinta a samu kuma kamar za'afaran zumala a samu kamar za'afaran za'afaran al-asbahani a samu kuma garin ganyen magarya a samu garin tazargabi sai a mixin dos da dinga dafa cokali daya a tafasa shi in an tafasa sai a tace ruwan sai ta dinga wanke kanta to kun ga wannan kafin ki aure da yarinya in tana da matsala kin mata rigakafi in tana da ciwon kin mata magani ga ainihin kin mata na kambun baka domin yara da yawa ba aljanu ke damun su ba kambun baka wata ce tana karama ana yaban tana da ilimi tana da kokari wata kuma an ce tana da hankali wata kuma an ce tana da kyau to ba ki sai yi tasiri to da karshe aka ce babu laifi kuma tana da matsalar ciwon sanyi ne saboda ta yi makarantar jami'a ta yi secondary ta yi FCU ta yi COE ta yi waye duk bayan gidan makarantar nan ba inda ta shiga ba aka ce sai a yi kokari a hada mata wannan magani suka ce duk abin da yake mararta ko fitsarin kwance take ta kai budurwa Allah ya tara mishi sai aka ce ta nemo ganyen fasili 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 kusan ganyen fasili ba kusan ganyen fasili ba da citta da kuma tafannuwa wannan guda uku don haka tafasa ta dinga sha in kuma ba a samu fasili ba to za a iya samu mata ƴaƴan zogale da ganyen zogale a hada shi da garin fastin indi a hada shi da garin akwatin sauda da dinga shan karamin cokali sau biyu a wuni sai dai zai dinga sa ta zuwa bayan gida kuma zai dinga sa ta fitsari sai kasance duk ta tsallake babu aljini babu kambun baka babu cutar sihir kuma babu cuta na infection a jikinta
to me ake yi wanda ake gyara jikin wadanda ake aurar da su ku gane da wani abu guda daya tsara da rashin kunya ne zaki aurar da ya kuma kina dora yarki abu munan tarbiya ce wai zaki aurar da ya wanki hada mata maganin mata maganin ne wannan da rashin kunya da rashin mutunci ne da tsara sannan kuma kina gwada mata in tije gidan miji ga abin da ya kamata ta maida hankali ba zaman aure da mutunci ba sannan kina gwada mata kuma duk ranar da wannan maganin ya kare ta rage kudin ce fane ko ta bude aljihun mijin ta yi kaza duk waɗannan malaman musulunci suka ce duk tsara ne da rashin kunya amma abin takeici da abin baki ciki ki ga mace ga ijabi ga niqabi ga shekaru amma in jina magana akan maganin mata ke kiya ce ma bata taba sanin musulunci ba an maida mata sun zama ƴan bariki mata sun zama to shedanu maganganan batsa a zo masallaci a je gidan biki ana maganan batsa maganan rashin mutunci maganan rashin kunya wanda kuma ba waɗanda suke wannan sai masu hijabi da niqabi da sunan su matan ahlus sunna yau in da gelanta ta yi ko ƴar bariki me hada mu da ita sannan mata gaba ɗaya kun ɗauki alƙibla akan ibadar aure da zaman aure an ɗora yara mata da zaurawa akan shedanci da fitsara da rashin kunya kuma lai duk matan da ta ɗauki wannan layi wallahi ba ta kai labari duk namijin da ya ɗauki wannan magana wallahi bai kawo labari mu mutunta kanmu mu zama mutanen kirki amma mun ki yarda kuma kuɗin nan in ka ce ma za ka samu kuɗin shi kuɗi yana da matsala kuɗi yana da matsala ga miji ko mace lokacin da kike son sa ba ki son ki lokacin da ba ki son kuma lokacin yake son ki shine matsalar kuɗi me ake nema a duniya abinci sutura wajen zama abin hawa buƙatar makaranta naka ko na iyalanka ko makamantansu ba shi na gina ka buƙata ba kuma Allah muna muku da siya ku daina duk matan da take son zaman lafiya ta ci abinci mai kyau ta kubuta daga cutar sanyi ta kuma samu zaman lafiya tsakaninta da mijinta da abokan zamanta amma ni ina mamaki wallahi wata mata ga shekaru kawayenta mata ma suka ce ba su taba ganin fuskanta ba amma wai har agent take da shi ma na maganin mata wai har ƴaƴanta ƴan mata ma sun san irin kalan magani kaza da kaza wannan cin amana ne gaskiya to amma a gefe akwai maza malamai waɗanda suke da fahimtar hakan to ni na saba da su tunda maganan su ba qur'ani bane ba hadisi bane ni dai abin da nake kai a ci abinci mai kyau a kubuta daga cuta wanda yake haifar da cutar mara na sanyi a samu zaman lafiya shine ni kaida na to me ya kamata mace ta yi amfani da shi a gurguje shine na farko suka ce babu laifi mace za ta yi amfani da waɗannan abubuwa guda uku na farko apple yana daga abin da yake taimakawa mace a jiki na biyu batiq ma'al halib at-tamr ma'al halib mana dibino da madara dan yadda su laraba suke shine cin dibinan da madara suke yi wannan yana gyara musu jiki musamman ko ma namiji ne anan uku kuma suka ce a samu abincin da bai da sinadari na guba shine kun ga gero danyen shinkafa a samu gero a samu danyen shinkafa a samu alkama a samu ridi a samu gyada a hada su waje daya a nika suka ce ana shan su da sunan kunu da madara suka ce yana da kyau suka ce kuma za a iya samun ridi da gyada a soya su sai a nika a sa a cikin zuma ana sha suka ce shi ma yana da tasiri amma da madara yawanci mutanen Algeria suke sannan suka ce babu laifi mace ta dinga yawan amfani da madara da garin zogale fresh garin zogale suka ce in mace tana amfani da shi yana ƙara mata lafiya in ma mai shayarwa ne ba za ta samu ƙarancin ruwan nono ba in kuma wanda ta yi yaye ne suka ce jikinta ba zai lalace ba hatta ulcer yana magani ko da ulcer na aman jini ne na ƙarshe
sai wannan magana na dilka kun san wannan rose water ha kun san shi to ki ga mun inda kika san shi ga mun inda kika san shi kuma kin ce kin san shi Allah sauki bala ku ciri ba ilimi ba na sani ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun san abu manzon Allah zai tambaye su cewa wallahi alam amma kin ce kin sani kawo inda ake samun sa wanda daga Algeria aka zo da shi Allah sauki sabon mamaki wannan shine me shine dilkan wannan shine dilkan da ake fada kun gan shi ina cokalin da wancan ta zo da shi kun ga irin rose water da ake amfani da shi cokali kowanne kun gani kalla kun ga naka juya shi a ciki kun ga wannan menene ha na ruwa mana so su watan ya kasa ne za ka ruwa ta ruwa kun ga wannan shine ake ce masa dilka akwai yan mata a nan wanda ba su yi aure ba ha ina suke a kawo guda biyar ba na son gulma zan su canza da wasu ya kuke dariya ba dilka za a yi ba muna son wankan talwana yawa to kuna ji wannan ko yan matan na haka sannan a samu matan aure guda biyar ku fito waje waje kuna ji to an fasa kowa ta zauna kowa ta zauna waɗannan ƴan mata a ke yaki akwai baka a yi a nan ba baka ba da bawa ne su ji ba su ha ku kalla ku gani ku kalla kun ga inda wannan yarinya ke ga ka to bai da kun gani
idan an sa shi ya kai kamar minti 30 kuna jina in ya kai kamar minti 30 ko awa daya abinda ake shi ne sai a sa ruwan zafi sai a wanke fuska ba zai bata masallacin ba zafi ta nan ina ruwa ku kalla ku ga yanda ake amfani da shi ku gani
kuna ji kun ga yanzu kaman yanda ya amfani da shi haka za a iya bari suka ce kaman minti 5 ko minti 10 ko minti 15 kalla kuna gani menene duka da larabci shine ko kaman dan ku cicciwa ke ko da aka ce an hana su shan maganin mata zaka ce to me za su yi zaka ce su dinga amfani da tahniya tahniya shine da za ka muku bayani a samu soyayyar riɗi da gada a hada shi da zuma a soya shi a dinga amfani da shi a cikin madara shine tahniya yanzu wannan duk abin da ya shafi mace a fuska ko da da ta shafa mai sai ya tai fari yanzu kuma kudi ya kare ba za ta saki shafa ko ta ji wa'azi to wannan suka ce in tayi amfani da shi da izinin Allah fatar ta zai dawo yadda yake kuma advantage da biyu fatar yana laushi kuma yana santsi kuma abu na uku suka ce ko da kuraje ne fata a wuce fuska in tayi amfani da shi inda da Allah ba ta samu sauki a dauki wannan ruwan a zuba ruwan zafi a ba su su je ina sauran dukkan da aka ce su dawo da su wannan dukkan da aka haɗa duk masallacin nan siyasa ba idan in wasu ne suka ɗiba za su zaɓi da su gida iya mutum biyar aka ce a dauki wannan ruwan zafin wannan ɗi ba su ne suka fito shi a zuba ruwan zafi su je su wanke fuska amma sai waɗanda suka tabbata da nasu ya fara bushewa waɗannan yaran su ma a je a wanke fuska Thank you.
sai magana na karshe da nake so maida hankali akai mu maida hankali akai kuma mu fada dashi shine dangane da abin da ya shafi rigakafin da malaman musulunci suka ba wa mutane akan addu'o'in da ya kamata mace da take da iyali ya'ya maza ko ya'ya mata ya kamata ta rike su da kuma rigakafin da za ta yi makanta dangane da kukuta daga cuta kan mun maka da cutar hasada da kuma shafan aljini Malam Ibrahim al-Musa yace yana da kyau duk gida a dinga samun wannan abu ku saurara ku ji abin da yake a dinga samu na farko yace ko duk gida ya kamata a samu zuma mai kyau idan aka samu zuma yana da kyau kuma a samu garin abatis sauda idan aka samu garin abatis sauda yace yana da kyau kuma a samu garin gulba idan aka samu garin gulba yace yana da kyau kuma a samu garin sanama idan aka samu garin sanama ki yace kuma yana da kyau a samu garin kishirul ruman wannan shine ake ce masa sana wa sanawa shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace na hore ku da matan Madina ku yi amfani da shi annabi yace domin wannan maganin babu cutar da ba ta warkarwa sai mutuwa da su ba wannan malamin suka ce a gidanki in kina da yara mata suka wuce biyu suka kai uku tun daga shekara 7 har zuwa shekara 50 zaki ya aje shi a gidanki akalla a ce kullum ana so a sha cokali ɗaya da safi cokali ɗaya da dare suka ce na farko matsalan aini matsalan hasad matsalan masul jinni matsala na cutar sanyi suka ce koda wani matsala ne yarinya take fama da ciwon da ba a sani ba shi yasa ma wani malami ana ce masa Abu Hassan yace shi a fahimtar sa hatta masu cutar sikila ba ana iya hada musu wannan na farko zuma a samu kamar lita sana wa sanawa a samu kamar cikin gwangwani shine a samu garin sanama abata sauda kar ya wuce cikin gwangwani kulba kar ya wuce cikin gwangwani kashin roman kar ya wuce cikin gwangwani sai a hada su a mix in aka yi mixin sai a raba gida biyu in aka raba shi gida biyu sai a ɗabi cikin gwangwani ɗaya da rabi ko gwangwani biyu sai a zuba a shi wannan zuba lita biyu nan amma za a ɗora zuman a kan wuta ana dafa shi yana tsinkewa ana gaurayawa sai a nemo kan tufa sai a zuba masa wannan ana so a dinga shan sa safi da rana da yamma duk da muka faɗa dai Allah ba mu nada duk da muka yi gusto ya Allah ya kiyaye mu idan wanda aka sa su je su yi dinka sun wanke Jam, ana kai ba san ba التكبير التكبير to jawabi kenan na abin da shafi wato magunguna bisa ga kaida na musulunci da kuma abin da ya shafi sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma kamar yadda na bada shawara jiya cewa bayan da za a yi mutum zai zauna ya saurari karatun malam ya ce ko kwallon shi zai iya ɗauka sai tare da ainihin recording a lokacin da mutum ya je gida ya sake playing saboda bayanan da malam ke kawowa daban-daban muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara mashi basira Allah subhanahu wataala ya kara mashi ikhlasi da istiqama shi ma Allah subhanahu wataala ya kara mashi lafiya insha Allah alkarim akwai tambayoyi amma guda biyu na farko ba rubuta ba kuma ga wasu an nuna na farko wata ce ita ma tace tana zaune a nan cewa tana da juna biyu yanzu amma
tun sati biyu ko uku da suka wuce ciwon baya kuma kwanaki aka ta samu da ciwon baya abin ya zo ya fita don wani shawara malam zai bata game da wannan abin da take ji normally yawanci matan da suke da samun zuban ciki suna da ciwon baya da a samu kuma suna yawan ciwon kai da a samu kuma suna tashin zuciya da a samu kuma suna fama da matsala na yawan fitsari shine kamar Dr. Abdullah Hassan yake cewa ambadal udwi ciwon sanyi idan mace ta samu kanta cikin wannan lokacin da cikin ya zube abinda za ta yi ma kanta shine ina kananan yaran da aka musu su zo nan mana zauna a can zauna fuskan su ya canza ai kai namiji ne fuskan ya canza me canjin da yayi mene me fresh duk waɗanda aka musu a samu wasu su sa tishu kuna ji na in an yi sai a sa tishu a samu wata ta sa tishu ta goge musu fuska saboda haka maganinta guda ɗaya ne fa fi komai sauƙi shine ganyen fasli da citta da tafannuwa wannan gaskiya ba kaman sa a magani da yanzu aka yi bincike yana taimakawa matan da suke samun miscarriage da ciwon baya in an samu matsala na tsananin ciwon mara ne Allah ya sa mu dace sai ta baya na biyu dan Allah me maganin polycystic ovarian syndrome ko me ne normally abinda wannan mutumin yake tafiya akai wanda ake ce masa professor az yace akwai strong antibiotics a cikin itatuwa yace waɗannan kuma su ne ana so mutum inda hali yayi amfani tayi amfani da ganyen guava da ganyen gwanda za ta dinga dafa shi kar ta sha ya wuce 40 cl a wuni so uku amma in za ta sha shi ana so sai bayan ta karya ta sha da safe ta sha da rana ta sha da yamma wallahi alam wani taimako za a ba mace mai yawan zuban jini kungo ba kun yi ba wani taimako za a ba mace mai yawan zuban jini al'ada da matan da take yawan zuban jini ko jiya mun yi magana aka ce in mace tana fama da zuban jini abinda za ta yi amfani da shi shine ana amfani da ƴaƴan zogale da kuma ganyen zogale lokaci ɗaya a haɗa su waje ɗaya sai a dinga shan sa a cikin ruwan zafi da safe da yamma wannan koda mace al'ada baya zuwa mata in tana sha in Allah ya yarda a samu canji wallahi alam cewa dan Allah akwai wani taimako na rubutu na ayoyin alqur'ani dabe na kuda zai sha zalla to assalamu alaikum malamai dai suna gani wannan asari ne na wasu daga cikin mutanen kirki akwai ayan qur'ani ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha ka annahum yawma yarawna ma yu'adun illa sa'ata min nahar bala Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin suka ce yawan karanta wannan ga mace wanda take naƙuda in Allah ya da ana fatan Allah madaukakin sarki zai sauke ta lafiya wallahu alam ina cewa malam menene amfanin hada kukumba da dabino ana ce ga mace wallahi ban har yanzu khiyar khiyar da larabci shine kukumba shine larabci khiyar kukumba
wallahi yawanci ni abin da na sani kawai shi kadai ake amfani amma idafan sa da dibino ban taba karantawa ba amma dai na san wasu suna bada fatawa a kankare shi in aka kankare a dinga dafa bayan da tafannuwa ana sha sun ce yana maganin sanyi sosai da sosai amma shi ma ba wai karantawa ne ba wata rana ne wani malami yayi lecture akai na saurara amma bani da dalili na ilimi ko karatu akai wallahi wala breast amma ana shan sa da rana ne da kuma dare amma sai an yi tsawon wata uku ana sha wallahi wala Allah dan Allah mai maganin stroke akwai magunguna na stroke da yawa amma da daddare nake so in yi darasi akai tun daga farko har ƙarshe amma a gurguje a ganyen da ake amfani da shi bamu da shi gaskiya ana ce masa American ginseng ku je ku yi google din sa za ku ga rubuta American ginseng matsa a wajen American ginseng har yanzu ba mu san sunan sa da Hausa ba amma wani ya gaya mun yace man ana samun sa a plateau to wannan abi mu bashi zuwa dare zamu bincike akai kuma zamu ji inda aka fi samun sa wallahi wala wannan ce jacking of Moses shi mai Moses da Hausa ma jijiya kenan ko su wannan ana amfani da sassaken mangoro kaman a samu steam bag na mangoro a tafasa shi amma da tsamiya ake shan sa yana maganin sa sosai kuma hatta mai arthritis ma in yana shan ganyen mangoro a wuni so uku da Moses din da arthritis na kashin duka ana samun sauki wallahi wala Allah mai maganin mai yawan yin mura akai allergy ne abinda ake yi shine ana so mutum yayi amfani da ganyen mangoro guda 20 a tafasa shi in an tafasa shi a dinga shan sa so biyu sai dai in ta fara sha abinda zai biyo baya shine muran zai karu kuma majina zai karu amma ba za ta daina ba sai ta yi 4 weeks to menene maganin dawowar maniyyi idan mace ta gama biyan wannan ciwon sanyi ne abinda za ta yi kawai shine akwai wani abu da ake amfani da shi na seed bag wanda da masu basur da masu chronic infection suna amfani da shi shine aka ce mace za ta nemo garin bagaruwa in ta samu garin bagaruwa daga yau an daina lecture wa mata a garin nan daga yau indai ni Abdulwahab ne na daina kuna ta wahalar da mu ne kuna bata mana lokaci abinda muke daban abinda kuke daban abinda yake ban mamaki da shekarun ku su da ƴaƴan ku kuna haka kuma wallahi da Aisha Buhari ne anan ba za ku yi haka ba daga yau an soke ba da sake ba ai da dan abun ma a media ne yanzu a YouTube da a sa duniya su sani matan mina gaskiya kun ban mamaki wallahi Allah kun ban mamaki Allah sawa da wannan kamar ta sa abin da zai faru to Allah ya saka wa malam da alkhairi da kuma yawa hakuri da Allah ya ba malam malam Allah ya saka zama da duniya lafiya da yi hakuri da malam Allah ya ja zamani ka menene ainin yarinyar da tana fama da aljanni nasiri to Allah ya sa magance wannan al'amari Na farko babu wani dalili na tabbacin cewa aljanin da aka turo shi sihiri ne ko ba sihiri ba amma dai babban abin da ake so shine a rabu da aljanin domin alqur'ani ya tabbatar aktharuhum kadhibun mafi yawan aljanu makaryata ne amma me ya kamata a dauki mataki akan sa na gaggawa
shine dole yarinyar ta lizamci karanta Qur'ani tare da kuma istighfari da kuma rufe jiki. Na uku kuma shine wannan ruku'in da ake kokarin a koya muku wallahi alazim Allah ya sa masa albarka na dade ban ga yarinya ko mata ko namijin da aka masa Allah bai kawo masa mafita ba. Saboda Allah ya sa albarka amma an yi shi da ikhlasi. Shine na gishiri albasa kanwa ruwa a sa hannu a ciki. Abin da ake so shine na farko mutun ya sa ran Allah ne ya jarabe shi kuma Allah ne zai kawo masa mafita. Na uku kuma malamin wanda zai karatu ya sani ilimin sa da karatun sa ba shi zai tasiri ba sai da taimakon Allah. Na uku kuma shine a duba wasu cututtuka suka fi damunta. Wani lokaci akan samu yawan ciwon kai da ciwon mara. Sai a hada mata wancan majum da muka yi magana. A je a siyo garin Qusul Hindi, a siyo garin Habbatus Sauda, a siyo kuma garin mene? Garin Qusul Hindi, Habbatus Sauda, a hada da hulba. To idan aka yi ruku ya suka ce koda cutar sihir ne a jikin mutum in Allah ya da sai dai ba a ba ma Allah notice. Me yasa ba a ba ma Allah notice? In kika samu lalura zaki sha magani ne har lokacin da Allah zai baki lafiya sai ki warke ma ba tare da kin san kin warke ba. Amma ka'idar magani wani mataki ake bi shine aka ce daga sati 4 zuwa sati 8 ake fata in Allah ya da duk girman ciwo kowanne irin magani ne Allah zai warkar da mutum wallahi alam. Ciwo ido over 20 years kuma yana kaikayi kuma yana yin ja. Akwai wani arni ba musulmi bane ana ce masa Professor Robin Hood yayi bincike da nazari sosai akan ganyen neem shine dalbajiya. Yace dalbajiya na farko ana family planning na tazaran haihuwa. Dalbajiya na biyu ana maganin ciwon HIV. Dalbajiya na uku yace ana maganin ciwon zuciya. Dalbajiya na uku yace ana maganin jan ido ko eye leprosy ko kuma long sight ko short sight. Amma abinda duniya ta tafi akai shine duk duniya babu maganin da yake improving na vision na idan mutum kuma yake decreasing yake rage karfin cuta glaucoma ba kaman kasiyasit. Kasiyasit a yau in kika same shi kika soya shi da kika soya sai kika nika da kika nika sai kika dauki cokali daya ki sha da safi ki sha da yamma. Na farko duk matan da take sha yana rage mata kiba da kitse, yana sanya mata blood circulation, yana improving na vision, yana improving na bacci. Kuma an samu cewa duk wanda yake amfani da shi rikicewan ciki da lalacewan ciki yana magani. Shine wanda in idan mutum yayi ja kaman an dake shi shine eye leprosy. In yana shan sa da izinin Allah cikin sati uku yake warkewa. Kasiyasit da ƴaƴan da ganyen duka suna maganin ido. Shine ganyen tafasa da ƴaƴan tafasa shine kasiyasit wallahi alam. Tambaya ta karshe to mallam wata ce ke da block tube, one of her meninges fallopian tube is blocked. The second issue of her is the chest, even after it has been operated it is still growing in fact and she has not been able to conceive. Please, we need Malan's advice. Idan mace tana da matsala na ovarian cyst, wanda an ce wanne ne blockage? Left ko ma? Tube, left ko right? Idan tube din na dama ko na hagu, hanyar da ake amfani da blockage, ovarian, fibroid, shine da azu muka ce ba kaman maganin wannan bishiya na masquerade. Sassakensa da saiwansa in mace ta tafasa shi da tafannuwa da ƴaƴan zogale tana shansa aka ce a tsakanin sati 4 zuwa sati 8 ake samun blockage din da kuma fibroid din da ovarian din da izinin Allah ya tafi. Amma sai dai in tana da wannan matsalar za ta yi kokari ta yi avoiding din duk wasu antibiotic da take sha. Domin in tana shan wannan tana shan wasu antibiotic kuma sai ta iya samun kidney infection. Saboda maganin very very strong ne. Dole shi kadai za ta sha. Wallahi alam. Insha Allah al-Karima nan ne muka zo karshen karatu na wannan zama. Wata ta rubuta cewa tana buƙatar lambar malam. Sai da miji. Duk matan nan za ta kira. Assalamu alaikum. Ba tun yau ba. Ana yawan kira na.
Alan daga minane ina mijinki har yanzu ba dan sauka kan wannan dokan ba duk macen da za ta kira ni in ba miji an koya min ma wani abu an sa min kolato in naga sunan mace ma ba ni dauka shine iya mutunci na a wajen ku kuma shine mutuncin wanda suke gayyato ni ayo alaka da matan da ba matan ka ba akwai hatsari na farko shari'a bai bani hurumi ba ko ina magana akan malanta ko magani babu shari'a da ta bani daman yi magana da ke akan me idan muka bi dokar Allah muka kiyaye sai Allah ya shiga cikin lamarin sai Allah ya sa albarka idan muka kauce a matsayin mu na musulmai masu da awas sunna sai Allah ya bar mu da dabarar mu saboda haka duk wacce za ta yi magana ta yi hakuri mijinta duk da ina shan zagi bai da mutunci yana da girman kai kaza ba shi nake bukata ba in dan Allah nake Allah zai taimake amma ku gane da cewa mijinki muharraminki shine mutuncinki kuma shine Allah zai shiga cikin lamura saboda haka duk wanda za ta kira mijinta babanta wanta in kika sa bazaurinki ko saurayinki wannan ni ba ruwana tsakaninku ne amma in aka buga ban dauka ba uzuri na farko shine sai amun text an fahimta Allah ya sa mu dace su waye suka yi dilka me bambanci da da yanzu ku yi magana mana ya yi smooth sai su waye kuma suka yi akwai bambanci ha to Allah ya sa a dace duk wanda take so ta samu ne dawul haq abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk